Domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kai ƙarya kake wallahi. Wani zancen Aisha kai ka isa ka ja mun san Aisha tsamiya. Rado Allah na fi ka san Aisha tsamiya wallahi. Ni a angon mu ba duk inda ka banka an ce tsamiya to ni ne tsamiya. Ka ga mun san ta. To Rado Allah akan bishiyar tsamiya nake kwana wallahi. Allah a dukan mu da kake ji. Dabbobi na babu ciyawa da suka fishi wallahi tallahi ba idan ba ganyen tsamiya ba. Wallahi. To ni me shafin wannan bari in gaya ma ni sai da na sa aka kawo trailer ta tsamiya. Kai ka isa ka ga mun san Aisha tsamiya waye kai? Shayi tsamiya, lemu tsamiya, numa na tsamiya kai komai duk wani abu da ka sani na tsamiya nake shi tabbata zan ci. Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya. Subhanallah. Ina haƙura Allah ya tsina. Ni jodo zai wannan rashi wallahi ba zan haƙura. Kai ina